A wannan bidiyon kuma za mu shiga cikin CorelDRAW mu ga yadda ake amfani da kala da kuma shape. Farko dai wannan shine interface na CorelDRAW kamar yadda kun gani a bidiyon mu da ya gabata wanda yake bayani akan CorelDRAW. Wannan shine interface na CorelDRAW. Gaba ɗaya ana maganar kala, nan gurin shine yake magana akan kala. Ga nan gurin duka sunan gurin shine kalolin da zaka yi amfani da su a wajen graphic design. To da ka tashi misali ka zaɓi wannan shape ɗin na rectangle, to duka kala ɗinka bayaninka na kala akan nan gurin nuna abu da kake so ka samu. Misali kana so ka sami wannan kala, ka zo ka taɓa wannan, taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ga yana duka da kake so zai hau. A bidiyon da ya gabata na theory ɗin mun yi bayani akan color wheel. In ka zo nan gurin ka taɓa nan gurin shi ne da baka kala na tsakiyar shape ɗin, kalar shape ɗin shi kuma wannan zai baka outline color kenan. Duk kalan da gani a nan gurin shi ne zai baka na outline color. Ka zo kai clicking akan shi zai baka kalan da ka zaɓa nan gurin, shi zai zama kamar fill kala na graphics ɗinka. Ga su nan gurin dukkan su na suna relation da juna, dukkan su nan gurin da ka taho misali ba normal green bace ba kake so, kuma ba normal blue bace ba kake so. Ka zo nan tsakiya haka zaka raba sai ka zaɓa kalan, sai ka rana OK, zaɓa kalan ta canza. In ka zo kai double click akan nan gurin shi kuma kai double click akan shi nan gurin outline pen ga yana, sai nan gurin ka zo ka zaɓi boldness din shi outline din naka, sai nan ka zaɓi kalan outline din sai ka rana OK. Kun gani ga nan ya hau kuma daidai yake da nan gurin. Ka zo ka zaɓi 2, kun ga ya rage, zaɓi 16, kun ga ya karu 24, kun gani ga yana. To wannan shine outline color na kasan, shi kuma na sama shine fill color. To kamar yadda na gaya muku na yi bayani akan color wheel ga yanan gurin. Wannan shine color wheel ga yanan gurin, duka su nan gurin they are related to each other. Duka kalolin duniya suna nan gurin duka. In ka zo ka taba haka nan gurin, ka tsaya daidai nan gurin, ga kalolin wanda suke related da ne ka. In ka zo nan gurin ga su nan dai duk kayan da ka zaba nan gurin ka danna OK, za ta hau nan gurin. Shi ne a takaice akan wannan akan kala ga yanan gurin. Sannan idan da mouse kake amfani, in ka danna nan da left click kalan ciki zai hau, in ka danna da right click shi kuma kalan waje zai hau. Yana haka zalika idan da computer ne shi ma in ka zo daidai nan gurin, in ka taba da nan gurin right click, kuma in ka taba da left click nan gurin. Shi ne gaba ɗaya bayani a takaice akan kala. Sannan shi kuma shape takaice ne wannan su ne shapes ɗin mu ga su nan gurin. Akwai wani rectangle wanda in ka zo kai haka yin za ka mera shi curve, sai ka zo ka taɓa wannan shi ne shape tunan da za ka canza ma shape, canza mai kala. Nan haka yana idan kana so ka mera shi regular shape shi ne ka zo ka taɓa nan gurin ga nan. Haka yana geometric shape ne. In kana so ka mera shi regular shape kamar yadda muku bayani a theory din. Regular shape shine shape din da irin yake da lankwashe wanda ba straight yake tafi ba. Wannan shine geometric wannan shape, shi kuma wannan shine regular. Bari mu mera shi regular din kuma haka. Kun ga haka an mai lankwashe ya tashi daga regular, ya tashi daga geometric ya koma regular. Shi ne abu nan ɗinsu ga yanan. Shi kuma circle ma ga yanan, duk da zai kama wanda ake amfani da su ga yanan. Sai wannan polygon, shi kuma polygon sanan za ka mai da shi hexagon, heptagon, octagon ga yanan. Ko nawa kake so zai kai. Misali kana son shi ya kai 7, ka tana nan yake da OK. Kuma normal star ma kake so, a ta nan za ka zo ka taɓa ta a nan gurin, sai ka yi haka. Wani abin da take haka za mu kama gani ya koma star. Sai ku zo nan gurin ku canza outline color, outline shape din ga nan ga su nan. To wannan shine a takaice bayani a takaice akan shape da kuma kala.